labaran duniya. A Najeriya, gwamnatin kasar ta yi amai ta lashe inda ta ce akwai yarjejeniya tsakaninta da kungiyar malaman jami'o'in da ke barazanar yajin aiki bayan musanta hakan da ta yi tun da farko. Akalla bakin haure 69 ne suka mutu a gabar ruwan Murtaniya bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya kife a teku. Isra'ila ta ayyana Gaza a matsayin filin daga mai matukar hatsari bayan da ta fara aikin faɗaɗa hare-hare a zirin. To ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta yi miyara koma baya inda ta ce lallai akwai yarjejeniya tsakaninta da kungiyar malaman jami'o'in kasar bayan da tun da farko ta musanta kasancewar wata yarjejeniya. A wata sanarwa da ta fito a jiya Juma'a ta ofishin daraktar yaɗa labaran ma'aikatar Boyo Folashade, ministan ya ce lallai yarjejeniyar da gwamnatin Najeriya ta kulla da kungiyar ASU a shekarar 2009 ita ce ta baya-bayan nan kuma za a yi aiki da ita. Tun da farko a ranar Alhamis, ministan ilimin kasar Dr. Tunji Alausa ya musanta kasancewar yarjejeniyar inda ya ce malaman jami'ar sun dogara ne da abin da ya kira daftari. Wani hatsarin jirgin kwale-kwale da ya faru a ƙauyen tudun Lona da ƙaramar hukumar Shagari a jihar Sokoto, Najeriya, ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 2 da zuwa yanzu aka samu fito da gawarkinsu. Bayanai dai da muka samu daga mazauna ƙauyukan yankin sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 2 da aka fito da gawarkinsu kamar yadda muka yi bayani, ko da yake jirgin na ɗauke ne da adadin mutanen da ba a fayyace yawansu ba. Jirgin da yana dauke ne da mazauna ƙauyukan ɗoruwa da lambara da kuma rigar buda. A Mali, 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi sun karbi iko da garin Farabugu na tsakiyar kasar mako guda bayan kwace sansanin soji a garin, kamar yadda majiyoyi daga yankin suka bayyana wa kamfanin dalancin labarai na Faransa. Mayakan kungiyar Janin mai alaka da Alkaida waɗanda ke kirarin kare addini sun wallafa a shafin su na Alzalaka cewa su suka kaddamar da hare-haren baya-bayan nan a garin. Bakin haure 69 ne suka mutu bayan da karamin jirgin ruwan da ke dauke da su ya kife a gabar ruwan Murtaniya a farkon wannan makon, kamar yadda jami'an tsaron gabar teku suka bayyana a jiya Juma'a. Kwamandan jami'an tsaron gabar tekun Murtaniya Muhammad Abdallah ya ce lamarin ya auku ne a cikin daren talata ta gabata bayan da fasinjojin jirgin suka hango wutar jami'an sa, lamarin da ya sa suka koma gefe guda har jirgin ya kife. Rahotanni sun ce jirgin dauke da fasinjoji 160 ya bar kasar Gambia ne mako guda da ya wuce. A Kenya, an tono gawarwakin mutane 32 a cikin mako guda da ya gabata a kudu maso gabashin kasar, a wani al'amari da ya haddasa caccakar gwamnati wadda ta sha alwashin sanya kafar wando ɗaya da mazhabobin addini masu tsatsauran ra'ayi tun bayan da ɗaruruwan mabiya wata aƙidar addinin Kirista suka kashe kansu shekaru 2 da suka wuce. Gwamnatin Kenya da mazauna ƙauyen Kwa Binzaro da aka tono garwakin sun danganta lamarin da irin abin da ya faru a dajin Shakahola a shekarar 2023, inda sama da mutane 400 suka kashe kansu bisa yakinin cewa za su gamu da Yesu Almasihu. Shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya kawo ƙarshen wa'adin Firaminista Nadir Larbawi, kana ya naɗa ministan masana'antu Sifi Graib a matsayin mukaddashin Firaminista. Tebboune ya naɗa Larbawi a tsohon jami'in diplomasiya a shekarar 2023. Babu wani dalilin da kafafen yan labarai ƙasar suka bayar na sallamar Larbawi. Rundunar sojin Isra'ila ta ayyana birnin Gaza a matsayin filin daga mai matukar hatsari a jiya Juma'a, gabanin aiwatar da aniyar ta kutsawa don karɓe zirin gaba ɗaya bayan kusan shekara 2 tana kai munanan hare-hare. Isra'ila na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga gida da waje domin kawo ƙarshen hare-hare a Gaza, inda akasarin al'umma suka daidaita. Hamma a karan farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana yankin a matsayin wanda ya fada cikin matsananciyar yunwa. Sai dai duk da haka sojin Isra'ila na ci gaba da kutsawa ko kuma kintsawa don kutsawa cikin Gaza, inda a jiya Juma'a kakakinta mai magana da harshen Larabci yake cewa ba abin da za su jira. A jiya Juma'a, wata kotun ɗaukar ƙara Amurka ta ayyana jerin harajin da shugaba Donald Trump ke laftawa ƙasashe a faɗin duniya a matsayin abin da ya saba wa doka. Tana mai cewa ya wuce gona da iri wajen amfani da ikonsa a matsayin jagoran ƙasar. Wannan hukuncin na zuwa ne a daidai lokacin da gutsiri tsoma a game da yancin babban bankin ƙasar ke dab da kaiwa ga kotun koli.
Kotun ta bari jerin harajin su ci gaba da kasancewa har zuwa ranar 14 ga watan Oktoba domin baiwa gwamnatin Trump damar ɗaukar ƙara a kotun kolin ƙasar.